لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. إلا الله لا إله إلا الله يا محمد رسول. يا لا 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 إله إلا الله. يا لا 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 إله إلا الله يا مولانا رسول الله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا وعلى الفاتح ما أغلق ولا هاتف لما سبق ناصر الله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu nan za mu ga fitowar mai girma gosi da shi da bakin samanya da sai zuwa wajen filin maulidi.
zuwa da wanda Allah ƙara masa tsari. Ina shahadar kinan ke saurari a malin matsala sallallahu alaihi wasallam jagora madina da kawai madina dukkan ya ka gani jagora da aiki na mai madina wani a nan kan wani hura ya bi na madina wani Allah alamu da Allah Muhammadu a cikin madina wala ta fati ka arzi Allah ka ba jagora madina alfatin da ya fi wani kawo ziyara madina wani da wasu ina da duha ka bayyana ne madina kuma ka bai rana na kare da kuma madina wani a daga kare su wani da sheku ya ne madina wani a daga kuma ya ba shi ka ziyara ya ne madina wani a daga kuma ya ba shi ka ziyara ya ne madina da yanin da masu tsara albarka muke cewa jama'a a wani da suka halarto a wannan wuri mai tsara albarka a wannan rana mai tsara albarka a madadin mai girma gaushi wanda yake jagorar tafiya jagora kuma a cikin tafiya a cikin hanyar duniya da lahira a mutum ce mai jama'ar da suka halarta baki daya musamman manyan baki wanda ke kai jagora wanda ya zo da kolin girma mai arewa da sauran manyan masu girma da kuma manyan da rashin hannun da manyan zakirai maza da mata a daga manya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ba mu san ciki na gare ne gabatar da gojen mai girma don su zuwa da dukkan jama'a kuma baba ya yi maraba da dukkan manyan baki waɗanda suka halarta kuma ya yi maraba da dukkan jama'a gaba ɗaya waɗanda suka halarta kuma ya guja da su da cewa Allah ta kawo kowa da alhairi kuma yadda aka ga an shiga wannan mu'araka wadda kuke babba da kuma Allah ya sa ga Allah ya gani lafiya Allah ya sa kuma a ga kowa kuma gidan lafiya dukkan abin da ake samu a cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa Allah shi ba mu jama'a gaba ɗaya babu abin da tsara mu alaihi gobe annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hannun wasu kuma zurinsa a cikin wannan duniya ma'ana wato dare ne wanda ake cewa na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da duk wani annabi da yake duniya babu abin da ya kai samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam samuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce ta samar da kowa da komai duk wanda ya ji kansa ya yi kansa ne a cikin samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'ana dai annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya samar da shi tafiya tana tafiya yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da in shi ne hada mu kusan shekara 1400 da 40 da wani abu suka wuce ne aka yi wannan haihuwa kuma ga ta yi da miminta ya samu ka taro a nan ba ga ran take na amma annabi sallallahu alaihi wasallam da ba ma ya fatuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane karni ke ya fi jami'i ya haihu an biya kowane karnin kenan ga ta jami'u a shi duk inda ka ji an ce an yi zunubi to manzo Allah ya ce shi ne ya zo da kansa ba wani ba kamar da ke cewa da jarar jalil abgar la jalal kawai mun dawo da karnin ya ina mu zuwa ba a shi shi ne kowane lokaci yake zuwa zo haka bayan wucewar sa ya dawo shi a wurin jalil radiyallahu ta'ala amaru kowa yana ji ana ta zuwa bayan wucewar da rushe tijari kuma ya sake dawa a cikin bayan radiyallahu ta'ala a kaula kuma ana ji ana ta zuwa yin ba a ina a cikin bayan bayyana shi ne gauci a wata fara radiyallahu ta'ala kuma shi ne alamar da muka taru baki daya don shi ne magajin wanzan Allah sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah ya ga al'umma ba wani ko an biya malamai shi ne magada annabawa malamai sun a zahiri ya ce malamai shi ne magana Allah ba shi aka tambaye shi kowane malami ya ce a'a ba dukkan malamin ne ba shi gano na ba ake al'alamu da yin zara an zaka wallah malamin da idan an gaishe ana tuna Allah ko wannan malamin shi magani na kira ta inda ka ga su ko ka gaida ba a zo su to abin da yake ga la ilaha illallah muhammadur rasulullah in gari suka shiga ba da an ga maka ba cewa ga jama'a da su shigo da kira Allah ne da ya aka motoci ne a kasa ne a ko ina ne wannan ashe shi ne magana da Allah sallallahu alaihi wasallam
kuma haka take duk duniya zan ba mu wani wa'in don su yarda su fara da za ta rana ba kuma shi ne malin ƙarshen wannan zamani a kan a cewa malin ƙarshen zamani ne ta maka da hankali ba malin tashin hankali ba ne mahadin shari'a ya zo mahadin shari'a mai shi yadda mutane wannan shi ne mahadi ina wani wani da ake wa ta malin ya zo ga abin za a yi ga abin da ya tasha kan ba shi ba ne a'a ba wannan ba ne to Allah sallallahu alaihi wasallam ya an tambaye shi ƙarshen duniya ya ce a'a Allah ka ɗin sauran da ce amma ne idan hijira ta fi shekaru 1,400 to ba ta wuce da 500 yau hijirar manzo Allah tana da shekara 1,436 kenan in ma duk da kake so sauran shekara 60 don an barka ka ƙari tun manzo Allah ya ce ba ta wuce la yanzu ba da hawa'in wa ila wa'in ba manzo Allah bai magana da son zuciya duk abin da ya faɗa a abin da Allah faɗa ne wata ƙarshe wannan zawiya ta mai girma don su ta haɗa mu a wannan wani da Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ake son jama'a wa lura cewa gausi ya zo gyaran halitta ne duk jama'ar ta inda suke duk jama'ar da gausi inda suke abin da ya koya musu shi ne soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama soyayyar shi da shi ne dukkan bayan Allah ɗan gausi wanda an mace mafi gausi ba ka samun shi na zagin kowane irin wato ko mutum bai sallah ba ya zagin shi a abin da yake mai bai addu'a Allah ya dawo shi akan hanya ba ka samun masoyin shi ne a ce na sakar kayan wani ba ka samun masoyin shi a ce na shigar wani ba ka samun masoyin shi a ce na rabin kayan wani ba ka samun masoyin shi ka same shi a wurin canza ko ka same shi a wurin shaye-shayen kwari ko ka same shi a wurin shaye-shayen giya a shi ƙasa ma wanda ne kake bukata ce da jama'a da fatan masu girma Allah ya sa a gama lafiya kuma Allah ya kara maka matsayi Allah ya kama yanzu da kasar da zama lafiya da sauran kasashen musulmi dukkan su tattaro da muke ji a zagayar wa Allah ya ɗauke mana albarkar don su ɗauki kasar da lafiya al'adu dukkan su da suke damun mu a duniya Allah ya ɗauke mana su albarkar don su ɗauki kasar da lafiya al'adu dukkan fitinin da suke damun musulmi a duniya Allah ya ɗauke mana albarkar don su ɗauki kasar da lafiya al'adu kuma Allah ya sa a gama lafiya kuma a waye gari lafiya وأكثر من ذلك إن شاء الله يكون ذكر حتى بعد ما شاء علمكم الله صلى الله عليه وسلم شيء كل هذا الوقت رضي الله تعالى عنه دلت من كل سكان سورة ذنوب الناس كل سكان الجماعة أقول لكم ترى ذاكرين صور في جماعة الأرض أسوقها وأعلم وقوة وقاوة هذا كلام تعجبها أدين بحق أبدا a saurara sun da ta yi an ba da umarni kowa ya rufe kada mutum ya kusurin so kuma wani yi zuwa kwanta a ka tuna fa da abin da kawo ka a nan ka ɗauko mota daga wani jikin zo har yanzu kuma wani kuma kowa biyu da kwanta su kuma shi ɗaya ya ce ka tura bayan da ake zuwa gaba ta tura assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu su ma wa'annan mayan jagorori namu za a ba su ma su sa bakin su a cikin wannan taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai arewa wannan shugaban mu sarkin kasan mu da kuma mataimakin mai suna yana wannan bayani ne ga bakin mai girma ba shi ya ramo duk da mai girma gotar da shine musu godiya kuma shine musu marhabin da zuwan su nan da sauran jama'a suka zo nan ga sunan da yake da yawa ce su kiyaman a makoro ga sunan ma sun iko ya ce su aji Allah babu makka ya ce zuwa sun iko kai waya suke jigilan kai alhazai makka shi ma yana da sun iko da jama'ar ta gaba daya mai girma ga wasu ce jama'a ba su ne su wace amma duka shi ne musu marhaban da zuwa gaba ɗayan su kuma za a bada a wajen kurfe shi ma samu abin da faɗi a bakin shi a cikin bude wannan fili mai albarka filin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bayani za ku saurara shi daga bakin prefe na tsibiri wanda ya halarci mawajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan tudun sai ko dai sai mu Allah godiya da ya kawo mu ga rana haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ma gauyi godiya kwarai da gaske
da yake gayyato mu kowace shekara don mu zo mu wannan taron murna na zawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban sako da ke gare mu ga gausu da jama'a da suka nan duka shine mai ƙasa ya ce duk inda muka zo haka to yana roƙo ga almajirai ga malumai ga gausu yana roƙo ga Allah ya kiyaye mu Nijar tashin hankali da ke gani sauran ƙasashe. Allah ya ƙara kare Nijar kuma yana fata makwabtanmu ƙasar Najeriya, ƙasar Libya, Allah ya kawo sauƙin abin da ake gani bala'in da ake gani. Allah ya kawo sauƙin da ake gani. Allah ya taimake su mutanen da ke wannan tashin hankali. Allah ya shirye da su. Muna fata Allah ya shirye da su. Wanda ke son musulunci to yana son zaman lafiya, yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine shugaban ƙasa da makaraban shi, gwamnati da gwamnatin jihar Doso suka ce idan mun zo na mu kawo godiya ga su. Saboda duk shekara yana tara mutane kuma ga yadda na ji wannan malami ya biya abin da ya biya magana da ya yi to alhamdulillah shi ake fata ga ƙasa zaman lafiya zaman musulunci. Allah ya ƙarfafa addinin musulunci, Allah ya ƙarfafa wanga taro da gausu ke yi kowace shekara. Muna fata Allah ya bashi cikakken lafiya kuma Allah ya cika mai burin shi na alheri. Jama'a sai mu yi godiya, salamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Yana kuna sauraron shi ne daga bakin sarki takatawa shi ne Adamu Falke Bashirin sarkin ya shauke. Allah tabaraka wa ta'ala mai kuma mai kuma. Yanzu mu daga nan wannan dare Jamaludin Muhammadu Rasulullah خاتم النبيين الإمام المرسلين محمد خاتم الرسول الحمد لله. duka abin da muke nufin wani wannan mai maganar na wani ya shi sannan a karfe sai kuma abin da ya saura bisa ga abin da mun kaso mu haɗi na a roƙon Allah bisa ga waɗannan ƙasashen namu da kuma bai ce ya riga ya faɗi alhamdulillah ubangiji Allah muna fatan Allah ka samu baye ga lafiya ta ga wannan maulidi da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan shi gausu ba mu labarin su a sai dai wannan shi Allah sai Allah sai Allah sai Allah tunda akwai wanda ya za Allah ya sirranta kuma ya bayyana shi da haka ma mutum ba ka iya kawo karamomin shi ko kuma masarautar su a cikin manzon Allah don haka da duka komi a sun ya faɗi alhamdulillah ba zai faɗi na aika mu harkar insha Allah za mu gama lafiya da duniya kuma kiyama harkar nan assalamu alaikum kuma Annabi kai ke cetona, Annabi kai ke cetona, Annabi kai ke cetona, Annabi kai ke cetona, Salli alaika manzon Allah, Annabi kai ke cetona, salli alaika manzon Allah, Annabi kai ke cetona, salli alaika manzon Allah, Annabi kai ke cetona, salamu alaika ainul zati, Annabi kai ke cetona, salamu alaika ainul zati, Annabi kai ke cetona, salamu alaika nurul haqqi, Annabi kai ke cetona, salamu alaika nurul haqqi, Annabi kai ke cetona, nurul mudassar manzon Allah, Annabi kai ke cetona, nurul mudassar manzon Allah, Annabi kai ke cetona, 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 ana yawo don neman annabi jahilai tuke zargina, Annabi kai ke cetona, ana yawo
dan nema annabi jahilai suke zargina annabi kai ke cetona sun ce wai duniya nika nema shi yasa na kasa mazauna annabi kai ke cetona sun ce wai duniya nika nema shi yasa na kasa mazauna annabi kai ke cetona in duniya nika ma yawo Allah ta na wuta yan kuna annabi kai ke cetona in duniya nika ma yawo Allah ta na wuta yan kuna annabi kai ke cetona gaggauto da musiba Allah kamin in rufe bakina annabi kai ke cetona gaggauto da musiba Allah kamin in rufe bakina annabi kai ke cetona sabko min da bala'i Allah kaɗin kai ƙarshen baitina annabi kai ke cetona sabko min da bala'i Allah kaɗin kai ƙarshen baitina annabi kai ke cetona ni a duniya balle in bi ta ina zuban sirrina annabi kai ke cetona ni a duniya balle in bi ta ina zuban sirrina annabi kai ke cetona in duniya nake nema da ba ni zuwa ƙauye in kwana annabi kai ke wallahi in duniya nake nema da ba ni zuwa ƙauye in kwana annabi kai ke cetona ga birane da alƙaryu me zan yi cikin ƙauye in kwana annabi kai ke cetona ga birane da alƙaryu me zan yi cikin ƙauye in kwana annabi kai ke cetona suna yawo birni da ƙauye ne don neman sirrin manzona annabi kai ke cetona suna yawo birni da ƙauye ne don neman sirrin manzona annabi kai ke cetona kun san sirri baya tada ko a rugga ne zai kwana annabi kai ke cetona kun san sirri baya tada ko a rugga ne zai kwana annabi kai ke cetona kun san sirri baya tada ko ƙauye in ya gama zauna annabi kai ke cetona kun san sirri baya tada ko ƙauye in ya gama zauna annabi kai ke a cetona halin yau zama ya ƙare sai na san abin gurina annabi kai ke a cetona halin yau zama ya ƙare sai na san abin gurina annabi kai ke cetona Allah babu hutu ga wannan bawa sai ya taifa da manzona annabi kai ke cetona Allah babu hutu ga wannan bawa sai ya taifa da manzona annabi kai ke cetona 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 salli alaika manzan Allah annabi kai ke cetona salli alaika manzan Allah annabi kai ke cetona annabi kai ke cetona annabi kai ke cetona Muhammadu Rasulullah la hawla wala quwwata illa billahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala alihi wa sahbihi la ilaha a shi ne mai girma ga wasu yace yana godiya ga jama'a gaba daya yadda da shawar mai gabatar da wa'ayi da furfe shi ma da ya biyo da kuma shi ma mai arewa na kasar ta kasa gaba ɗai Allah ya kiyaye su duka gausu ya ce Allah ya kiyaye su ya ƙara musu jagoranci kamar yadda aka gabatar da du'a'i Allah ya kawo mu lafiya Allah ya kawo mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi duka abin da ke kawo nan a gausu ya ce abin da ke kawo wannan la yajiru Allah ma bi qawmin hatta yajiru ma bi anfusihim Allah bai juya lamarin mutane sai sun juya abin su da kansu sai su ga Allah ya juya musu sai su ga shi ma Allah ya juya musu amma Allah kamar madubi ne idan ka kare madubi haka kana ganin fuskarka idan ka zo da farar fuska na cikin nan ya za ka ganshi da farar fuska ko madubi na ko kai idan ka koma kuma ka shaho gawai ka zo ka ji madubin nan na cikin ya za ka ganshi baki ce to shine ko kai madubin na abakin ko kai wai haka wai shi Allah ba zai canza mu ne muke canza wai shi Allah ba zai canza ba mu ne mutane ke canzawa wani ne ce muku ma asabun musibatin illa bi idnillah wata musiba ko wani jaraba bai taba samuwa ba sai da izinin Allah sai ce wata musiba ko wata jaraba ba ta samu ba sai da izinin Allah ko majubi kake ko majubi kake ka san duk abin da ya faru Allah na izini Allah na izini rabbul alamin
shi ne wanda yake ma rabbul alamin abin da ake ce ma rabbul alamin alhamdulillahi rabbil alamin yace alhamdulillahi rabbil alamin nagode wa Allah nagode ma Allah ubangijin kayan aiki wai ala muke wai ala kayan aiki wai mu ala muke kayan aiki muke ga takobi ga yuka ga bindiga ga bam amma duka in ba haka su ba amma dukan su in ba haka su inda ubangijin su bai dauko bindiga na ya dura ba ba ta kashe kowa to ba ta kashe kowa ko tana kashe bam ɗaya idan mai shi bai motsa bai na tashi bam ɗaya in mai shi bai motsa bai na tashi yuka in ba dauka an kai yanka ba tana yankawa yuka in ba dauka an kai yanka ba tana yankawa adda in ba sara ba tana sarawa adda in ba sara tana sarawa duka kai da suke gaba gare kake na sai ka dauki adda ka sara sai ta aikata sai ya bace duka kai suna gaba gare ka amma sai ka sara sun aikata ka dauki bindiga sai ka dauki ka halba sai ta tashi ka halba sai ta tashi sai ka dauki yuka sai ka dauki ka soka ko ka yanka ko ka yanka haka bane wai mu duka wai haka muke wai mu duka haka muke a gaban Allah Allah duk kowa annan da mutanen da aljannun da mala'ikun da masu magana da mara motsi da motsi da mara motsi duka wai duka mu kayan aiki muke dukan mu dai kayan aiki in Allah ya ga dama na in Allah ya ga dama ka dauki hannun wannan ya mari wannan dauki hannun wannan zai mari wannan idan Allah bai ga dama ba Allah bai ga dama ka yi haka da hannunka ba ka yi daga hannunka balle ka mari wai rabbul alamin kida wai shine rabbul alamin ubangijin kayan aiki wajen mu kayan aiki muke wai mu kayan aiki muke idan bai ga dama ba in bai ga dama zan buɗe baki magana wallahi ba za a buɗe baki ai magana ba ko maciji ne kan gasa da wani Allah ne ya mashi izini ya sara Allah ne ya mashi izini zai sara wani sa takobi ya sara wani dan wani sa takobi Allah ne ya mashi izini ya sara Allah ya mashi izini ya sara idan bai yadda ba in bai yadda ba tun bai yadda iko daga hannun shi tun bai iko daga hannun shi sara wani to wai shine kita to shi yake cewa abin da yazo duk abin da yazo ka san daga wurin Allah yake ka san daga wurin Allah yake wani wuri kuma ya ce ma asabakum fa min inda anfusikum duk abin da yazo muku wani wuri duk abin da yazo muku daga wurin ku yake daga wurin ku yake zuwa ko ba ka bane Allah yana ta wa atasimu bi hawlillahi jami'a wa la tafarraqu ku riko da giyar Allah baki daya Allah yana ta ku riko da giyar Allah baki daya kada ku yarda ku rarraba wajen rasulullahi la yatasha'asu jama'an manzo Allah ba ta rabuwa a ce wannan yana gaba da wannan bai gaida wannan da kwana mu duka in mun taye gaba za mu yi da gaba ga mu sallah kuma duk mu duka in mun taye za mu yi da gaban mu ne gaban mu ta ba ta alƙallan mu Qur'ani guda ne Qur'ani mu Qur'ani kuma guda ne manzo Allah ne manzon mu manzo Allah shine manzon mu amma wannan bai son wannan wannan bai son wannan to sai mi kenan ya an gaji bayan Allah ya ce ku riko da igiyar Allah baki bayan gashi Allah ya ce ku riko da igiyar Allah baki daya babban igiya ta Allah manzon Allah kamar da shine igiyar da Allah ya zo duniya wanda ya kama shi ya tsere da ya daga ko halifofin shi ko haka bane wanda na wuce sai wannan to mun kowa muna gaba da junan mu wannan yana son wannan ya fada rani shi dariya mazala ta la yamin ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsihi dan ku bai da imani kwata bai da imani sai ya so dan uwa ne da abin da yake so kai ne shi dan uwa ne da abin da baya so ga kai ne haka muke da kaga illa ta fada wani ai bai kare ai zaki ba musulmi kike ba to in kai haka nan kai mai fadin wallahi baka tada manzo Allah wallahi ba bace baka tada manzo Allah wa almuslimu akul muslimu musulmi dan uwan musulmi ne ba bace musulmi dan uwan musulmi almu'minu wal mu'minu kalbu ne shuddu ba alha ba almu'mini da mu'mini kaman tubali ne kuma dan birgi da wannan dan birgi da wannan dan birgi sai goni daidaita su sai ta su mun ci tsakiyar sai shahi da sun bushe za su yi ka guda bangala bai zuwa shi dai alama tare ake kenan wai haka duk musulmi da musulmi haka ake ba ban da duk musulmi da musulmi yadda kace kana kai manzo Allah ne manzo ka kace kai manzo Allah ne manzo Qur'ani ne Qur'anin ka alƙibla Ka'aba ce alƙibla ka to ba ka gaba da musulmi malamai suka ce ba adda ba kwana uku ana gaba da musulmi saboda kakka mutu da gaba da shi Allah bai kuma da ibada in ka tashi so dubu ya kaka da wuta baka mutu ba in dai ka mutu kana gaba da masallaci wallahi aka da wuta baka mutu ba gudan duke ka ba da zakka aikin banza kai kina wa ma as'alukum illa mawaddata fil qurba Allah kike ba manzo Allah kike ban tambaye ku komai ba sai dai soyayya da bako sata suwa satan Allah wanda duk an Allah ka so ya saboda Allah ka so mutum in ya so Allah kana kiyaye da mutum kai kiyaye da shi akan yaki Allah in ba shi da kake ba
mu na ɗabi'a shi zaka ki kuma ba shi zaki mu da yadda kike yi ita zaki ki to sai yanzu ga mu in shiga gidan da na shiga gidan talabijin fu a'udhu billahi sai in shiga sukan dan kwana shi ne babbace da ya shiga da malami ya shiga cikin tele ya fi buda lafiya ko rediyo abin ga kai abin zaka wara ka wancan malami ka kanta wancan malami gyara kanka ce kai dai a wani abu a ce wai kai dai a wani abu ko haka wani wannan soki wannan wancan soki wancan kuma su malamai su ne motoci kuma ba bace malamai su ne motoci masu dauka su ta wurin jirage ke hannun su ne jirage masu tashi ta halar Allah da wurin halar Allah to malamai su kuma ba shi ne to malamai sun koma ga yanzu ba su ne sunan su wa za su gyara shin wa za su gyara wasu wani wali yana tambaya ce wai abinda nake ina ganin mutane yanzu suna wa'azi amma ba amfani da wa'azi wani yake cewa ina ganin yanzu mutane suna wa'azi amma wa'azi na su bai amfani sai wani ce mishi su masu wa'azin nan sun yi kwana wanda aka yi wa'azi sun mutu to yaushe mai kwana zai tayi da mace to yaushe mai kwana zai tayi da mace to in ba malaman duniya sun yi kwana ba yaushe na da ka busa lasifika ka zagi musulmi dan uwanka in ba malami ya kwana ba mace in ba malami ya kwana ba zaki musu lasifika sai ka bata musulmi dan uwanka kai malami ka samu mutu to me da ka zaga kuma an san da haka ko ko ka ce ba musulmi da shi Allah ya ga masa kin ko ka ce saboda kiyarka Allah saboda kiyarka saboda ba ka san shi saboda ba ka ce ba musulmi bane ina aya ina hadisi wannan shine yanzu muke ciki ba bace wannan shi muke ciki yanzu to malamai sun zama haka shin ba bace malamai sun zama haka to wa za su gyara Allah ne bai bari su a dauka ko sun yi a aikin banza Allah bai bari dauka ba bace Allah ne bai bari a zo a ko sun yi don zuciyarsu babu Allah ciki zuciyarsu babu Allah ciki duk inda ga musulmi zama uwa ɗaya uba ɗaya ko haka bane idan an so kai wallahi ka kai ne da kaga an danna haƙe shi tsaya ka dai ka kusan man yanci ne kana fato man yanci ne kana cikin batuwa to za Allah haka aiki ba bai ce ba Allah haka aiki abin da kake fata ka shiga rediyo a kai amala yace abin da kake fata ka shiga rediyo a kai ne amala yanzu addini kada addini wai rabe addinin gami na ina na an karatu shin ba bai ce rabe addinin ga nan an karatu Qur'ani ya rubu da dan izala da dan dariqa da dan buraza da dan kowane ke Qur'ani mu Qur'ani wanda ne dauka na karanta shi dai izala zai karanta hadisi ne karanta shi da karanta hadisin da rija shi zai ja shi dan buraza zai ja shi dan dariqa zai ja shi dan kala ko ba haka inda zama gaba in sallah dan izala dan buraza dan dariqa da kowane addini baban da kai kowane addini ne Ka'aba ta kallon to ina an karbu wai addinai sun rabu ina an karbu ina ne an karbu baban da ina ne an karbu fahimta Allah ya gane da wancan abin da kai baka sani ina baban da fahimta Allah ya gane da wancan kai abin da baka sani ko cikin makarantar ilimin boko ko cikin ilimin boko ajin ku guda Allah ya sanar da wani abin da kai baka sani Allah ya sanar da wani abin da kai baka sani ko kullu zai ilimin alimi ko ni ilimin ka akwai na gaba ko na arabiyan ko na boko wannan shine matsala fa amma wani rabe ba addini guda na ina nan guda shi azar ta rabu la'asar ta rabu magariba ta rabu isha'i ta rabu asuba ta rabu qur'ani ya rabu zakka ta rabu aikin hajji ya rabu wanda ga su abuja wadanda su yi nan to wai ina na addini ya rabu wajen babai to shi ina na addini ya rabu ai gwada ka wai idan wai can karshen duniya addini zai kasu 73 ba ba ki an can karshen duniya addini zai kasu 73 in ji manzo Allah duk 72 nan duka yan wuta ne sai dai hanya ta guda aka ce za a gane wannan hanyar taka allazi yake allazina ala ma ana alaihi wa ashabi al'ana su ne wanda suke bisa abin da ke kan shi da ni da sabbai na yanzu ga yace su ne abin da suke akan abin da ke akan shi suka rike da abin da ke rike da shi da sabbai na yanzu ga menene manzo Allah ke rike da shi sallah ta to ai kwana yi ta kwana sallah azumi na to ai kwana yi ko haka bane duk wani addinin daban-daban ko azumin guda wani azumin daban-daban da azumin sai da ce wannan riga wannan dauka saboda sanin zamani ko haka bane amma dai azumin guda ne
zakawa alƙibla fa wurin ake hajji fa an sai cewa gashi na shi nau'i wanga shi kuma nau'i haka aka yi ko ku guda shin ba bace an da wa'en gana su nau'i suka aiki daban-daban ko ku wuri guda aka sai to ina na an karabu wajen la ilaha illallah muhammadu rasulullah wajen la ilaha illallah muhammadu rasulullah masu yin ta su ne bisa gudun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam awwalu ma qultuhu ana wa nabiyyun min qabli la ilaha illallah farko abinda na faɗa da ni da manzanni suke gabani na wanda Allah yake aikowa la ilaha illallah muhammadu rasulullah manzo Allah ta farko abinda faɗa da manzanni suke aikowa gabani na shine la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah nuhu rasulullah la ilaha illallah isa rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam da bakin manzo Allah kace an ruha annabta shi da bakin manzo Allah wanda zai zo ce inni rasulullahi alaikum wannan ta kare wanda zai ce inni rasulullahi alaikum amma ana gadon kujira inni gausullahi alaikum to gausun ne shine gurbin manzo Allah gausun nan shine gurbin manzo Allah yadda da Allah yadda ne Musa annabin Allah ne manzon Allah ne Allah ya aiko shi idan baka da Musa ba ko ka da Allah ko ka da aikin banza ne kafiri take ko ba haka bane ka yadda da Allah ka yadda annabi Isa Allah ya aiko shi idan baka da Isa ba ko ka yadda da Allah aikin banza ne kahiri kake in ka mutu ka dan mutu kai dan mi dan ka yadda da Allah dan baka da Isa ba to dan mi ka yadda Allah dan baka da Isa ba ka ta ka shiga wuta saboda gudana ka yadda da Allah ka yadda da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne Allah ya aiko shi idan baka da shi ba ko ka da Isa aikin banza ko ka da Allah aikin banza kahiri kake to yanzu an shiga bani mugunya ta yake nawa mugunya ta yake na yanzu an gama farauta tudu za a shiga ruwa su ne waliyai a ga wasu da kake ji su ne masu halaka mutane kai tsaye kana ka ji manzo Allah manzo Allah ai ba wai ya mutu na ta maka kwanta ba manzo Allah ba a'a manzo Allah tajalli ne yake yi wal kullu qawmin hadi kowane karni akwai hadi mai shirye da hadin kun guda ne kowane karni akwai hadi mai shirye da hadin kun guda ne kawai ka sai wancan manzo ya wuce inda za ka gane guda ne ba a sa manzo biyu layi in za ka gane manzo guda ne ba a sa manzo biyu layi wani za ka gane guda ne nan za ka gane manzo guda ne a ce ga wani manzo ga wani aka su layi a ce an sa layi ga wani manzo ga wani manzo kamar in ka zo tasha ka taba ce mota biyu layi zuwa gari guda ba bai ce ka taba zuwa tasha ka ce mota biyu kuma a ce wai gari guda sun kai a guda za a sa layi sai ta cika ta ji wani saka ɗiba sai ga mai ga karo gaba shi ba ga zuwa sa layi wai haka manzon Allah misali duniya kan sallah ya raji zuwa abin da ga mutanen duniya na yi suna koyi ne da Allah ko ka gane ko ka gane to ba a sa wani manzo sai wannan manzo yana aiki ya ɗeba wanda ya kare kannin shi ya kare ya tafi sannan kuma bayan shekaru sai ka ya bul ka ce ni sallah ya can gaba kanun mazu Allah ayi wannan ai ko dan mazu wanga bangare wannan wancan bangare amma zo manzo Allah amma an sallaka illa kafatan lil alamin kuma ko ka ba sai gaba ɗayan duniya gaba ɗayan manzo Allah an game ma duka manzo Allah ba mai ko sai gaba duniya gaba ɗaya gaba bangare ko bangare kaza ko bangare kaza ba duka gudan duniya duk gudan duniya ba wani bangare kaza duk bakin manzo Allah ko duk wanda ke gado shi ma duniya ne gaba ba za a aiko ni manzo ba wani gauti sai ya wuce ba wancan manzo Allah shine shoti jariya ba wancan manzo Allah shine shoti jariya da dariƙa yace ni ne mai gadon manzo Allah ni ne mai gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sauran suka ce a ƙarya ne ya zo da abinda manzo Allah bai dariƙa ka hace ce shoti jariya ka hari ne ana bauta wa shoti jariya ka gani kowane lokaci aka san samu masu halaka ba bace kowane lokaci aka zo sai samu masu halaka innal muluka idza laqad yastabas aduha wa ajalu wa ja'alu aizata ala adilla wa kadhalika fa'alu da idan ka samu mulki inda aka samu mulki da an samu manyan ministoci da an samu manyan ministoci kuma kasa ba su kowa saboda ni saboda jaya da mai wannan lokaci saboda jaya da mai wannan lokacin Allah bai ba su ba Allah bai ba su gane Allah bai ci da su ba su gane Allah ne bai ci da su sallama mashi sai su kiya sai a sarki su ko ba su yanzu kasa
to wannan shi na kuma suka zane suka ce manzo Allah ƙarya ne Ko suka zane shi da kahiri to da kan ne ya zo da manzo Allah bai zo da shi ba ya zo da abin da manzo Allah ne manzo Allah bai zo da shi ba kai dari abu ne ba mace kayan da ka buru shi ne a cikin buhun a cikin buru na dai a'udhu billahi minash shaitanir ya rajim wuce da mutum kayan da a cikin buhun dariƙa kenan kayan da cikin buru da kenan kakkali sai da buhu kake ne ne kana cin shinkawa gida kayan shi kawo gida sai ka je kasuwa Ka je kasuwa. ce wani zo ga buhu ka sai kace wani zo ka buru ka ce ta gida ba saba cin buhu a ka bincika mana wannan ne don buhu suna tara nami ne akwai buhu ya kuwa akwai na dawa akwai na tosha ko ka diba shi na shinkawa da ka saba ci ne ko idan ka ce dariƙa manzo Allah bai yi ta ba ba sunan zaka yi wani aiki ne shauti jani ba mu wanda manzo Allah bai yi ba wani ake so da jani ba mu wani shi manzo Allah bai yi ba sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai da ka ta Qur'ani fatta billahi minash shaitanir rajim manzo Allah bai ba shi manzo Allah ya bai ba babu shi Qur'ani babu shi Qur'ani sai bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir kowane kan sura ga tana kowane kan sura ga tana manzo Allah bai ba shi manzo Allah bai yi ba da ya cika kawai da ya koma yi sai kuma da yi kuma cika wanda ya koma yi sai Fatiha ga tana in ma babu ita babu sallah in ma ba mai in ba karanta ta babu in ba karanta ta babu sallah manzo Allah bai ba shi manzo Allah bai ba ba ta Qur'ani shi ba ta wai Qur'ani kayan da a cikin buhun ɗari kana muke da zazzagiya ba ba ka da cikin wanda aji abinda manzo Allah ya yi kuma aji abinda babu Qur'ani aji abin da manzo Allah ya yi ba kuma aji abinda aka haici kuma aji abin da aka ji wanda ta'udhu billahi kahirina to wannan ta'awuz billahi kan ne ko wanda ki ko ko wanda ki wanda Allah ya ce ai tun Allah wace ayi to wanga yayi kace kahirina wanga ya kai da kaki ni sunan ka kada ka ci sunan ka sai bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim sai Fatiha sai Fatiha sai istighfari sai istighfari wasu gafar wa innahu kana tawwaba ko istighfari ga Allah ko istighfari ga Allah karba tuba ne kuma da ka ta sama bakwai irin da ya ce da kasa bakwai kace astaghfirullah alazim na tuba Allah na tuba Allah ga alhamdulillah Allah ce na yahi maka kwata kwata bai kuma yawan wannan laifi kuma kuma ga wannan ina sai Allah ce ta ko yahi maka an ku ni ma an yahi mu sai Allah ya kai ko ya maka on ni ma ya in ka kama dan wanka da laifi kace baka yahi kace baka yahi ko ina kamar da laifin da ban yahi Allah ta duk ina kama da inda ban yahi in kai ka wuta wanda ta astaghfirullah kahirina to wannan da astaghfirullah kaji ne to sani sai salatul fatiha ya salatul fatiha ai salatu ta da suna da yawa salatu da Allah da yawa ko wani salati kai ko wani salati kai inda yayi kyau inda yake ina daidai salatin da Allah yake cewa ya Allah da Allah ke cewa in kai annabi guda in kai ma Allah in guda maka goma in kai annabi salati goma in maka 100 in kai ma annabi salati 100 in kai in maka 1000 in maka dubu in kai annabi salati 1000 in kai ma Allah ka zaki fada ka fada manzon Allah ka fada ka da manzo Allah zuwa aljanna salati ko da kala kai to salati ko da kala yayi ko salatu ta daban-daban ko ko da da daban-daban ko da kai ne yayi amma salati tsada ne amma salati fati tsada ne gare salati fati tsare ne gare shi eh Allah kai annabi salati Allah kai ma Allah salati gurgurdan darajar shi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi Allah sallallahu alaihi wata wasallam matsayin darajar manzo Allah eh to in mun kai ƙarshen salatul fatihi in mun kai salatul sai fatihi mu ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillah wannan shi ma akwai qur'ani ko babu kace shi wannan shi ma ko shi Qur'ani ko babu shi shi da Allah ta inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allah da malaikun shi Allah da malakun sune wa annabi salati sune ma annabi salati ya kullu ka iman da Allah ya kullu iman da Allah iman da manzo Allah ka iman da manzo ni na aiko shi ni na aiko shi sallu alaihi kaga bai kare su Abu Jahl ba ko wani lokaci masu imani Allah yake magana da su ko wani lokaci masu imani Allah yake magana ba mara imani ba mara imani ba inda da ya ce su Abu Jahl su yi da ai haka ne da su Abu Jahl gan bai da manzo Allah saka Allah bai kare shi ba Allah ya ayyuhal ladina amanu su sai na abaka sai na ya ayyuhal amanu sai na Abubakar sai na Usman sai na Ali sai na Umar duk wanda ya imani da manzo Allah duk wanda imani da manzo ni na aiko shi ni na aiko ko sallu alaihi mu da malaiku na muna gai tun da ni da malaiku na muna gai tun da daya to subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala la ilaha illallah la ilaha illallah ita ma ya take in ka shiga dubu kana kahirci ka zo yanzu ka shiga musulunci haka lakanta maka ita ba kai wani wankan jina ba kai sallah ko guda ba ka dauke rai yanzu ga wa ihana ma shiga aljanna wa ina wankan jina ba ina sallar da ba kai ba sallar da ba kai
ita ce ko sai ka sai mu ce sayyidina Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wallahi sai mutum ya mutu wannan shi ma kafirci ne shi ma wannan kafirci ne Allah bai shi ba shi ma manzo Allah bai shi ma ashe inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam taslima amin alhamdulillah kayakin da a cikin buhun ka da a cikin buhun da yake tijaniya kenan wani da kashi daga cikin saboda Allah saboda Allah wani da kashi a cikin wani ne bacewa ciki kin wani ne bacewa ciki da suke fara da Allah ne duka abubuwan da muka tsaron ga Allah ne ta yi su yake duk abin da aka tsaron ga Allah ne ta yi su da kace a'a to mun yadda duka waɗanda ana yi kace mun yadda waɗanda ana yi amma wani zama da mun suna yi suna mai da gaba bayan la'asar ko bayan sallah asuba muna da suna mai da gaba mun sa da suka yi yake amma mun fa zama bayan la'asar ko ba su ba sama da gaba to wannan mun sa da suka yi ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila kacin da lazumin sahi da mar sunamu ga dalilin zaman mu baban da kaje da lazumin sahi da mutum mutum mun ga mun zaman kenan ya kun da ka iman da Allah ya kun da ka iman da Allah zikirin Allah zikiri mai yawa ku tasbih gare shi safiya da marece ga yadda lazumin mu sahi da marece lazumin sahi da marece ko kin da hitowa wazihan mu manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam man ita kafa nafsahu bainal maghribi wal isha'i wajaba lahu jannah duk wanda ya ita kafi tsakanin magariba da isha'i to aljanna ta wajaba gare shi an saka shi ba tsaya bayan wannan abinda ya kafi da mun gama sallar magariba shi sai mu jira mu kama mu karanta fatiha sai ya fari sai salati ga annabi la ilaha illallah mu tazikiri har zuwa lokacin isha'i sai mu rufe mu tashi mu sallah dai ko mu taba zikiri sannan mu sallah ita kafi ki ko ba ka bane Allah ce manzo Allah ce duk wanda ya wannan ya tabbata da aljanna to ziha muke da Allah wanda da aika wane ne ka ce ciki da wadanda aika wanda ne ka shi ne akai ta jaya kuma ya wuce da aiki yace aka ta jaya ga diri kana wani ko gwa ba wani ga diri kana wani ko gwa ba wani ka ta jaya shi wa in Allah ka zamani ko dan kokowa ne an kace kana ka sai kai ga kunya eh Allah ka mai zamani ko dan kokowa ne kace kana ka sai wallahi kai kunya wallahi da kace ladai kana kunya da kace wallahi kai ka sai yanzu ba da shi da lokaci ba Allah ya diba mai lokaci kun bai kai kashe lokacin da Allah ya yanka mai ba to ko kare shi ga kunya bale manzo Allah shi ma ya wuce shekaru sai ga gogon shehu Ibrahim ke na mai son Allah ko mai son manzo Allah ko mai son shehu Tijani domin yau duni asu ni a Allah ni a manzo Allah ni a shehu Tijani duk mai kasu suna ciki na yau ne yanzu kamar Muhammad Isu ce yau ina mai son turawan ta suka rikon kasa a yau nan Nijar kamar mu wanda ce ya turawan ina mai son turawan can ina mai son Jori Hamani ina mai son Dan Kunti ina mai son Ali Shehu zo min duni Asu yau wa haka yau da kasa ga haka saboda shi ga dai wannan sirrin da sun kai riko wannan ya sauka wannan ya hau ya sauka wannan ya hau ya sauka wannan yau a sama ke na dushi a wannan sai duka ba su ma uhanin komi wanda shi ne mai uhanin kai don shi kake cikin lokacin shi ko ba ka bane saboda kayyawan ga mai lokacin sai ka ja takardun ka sai wajen wanda a ƙasa ya kauka shi na wajen saboda kayyawan mai lokaci sai ka ja takardun ka zo inda wancan wanda ya sauka ko faso ka sai gyara mata takardun wani ake kake so na gwamnati ake gyara ka tabbata wancan kina yi nisa ai ko yarki kasa to kun ga mun ya tafiya ta waliyai saboda wai ana ganin ba su da Qur'ani ba ko wannan kundin kasan wai kundin kasar ganin shari'a na kundin tsarin mulki wai shi kundin tsarin mulkin wai shi tura ko ai farfata ne ko to da bayan tura suka wuce shi kina kasa sake take bayan kasa yake tura kuma ke kasa take babu kowa babu jagora su suna ake gabiya yace su tura da ake da hayyan su babu jagora hayyan su ga shagabar kasar da muka gano yace ga shagabar kasar da muka gano dole hamani wannan ya sauka wannan kina duk wanda ya hau duk wannan kundin tsarin mulkin da sun ka tsara gare na ga hannun shi yake kundin tsarin sun ka tsara su tura wannan to ga hannun shi yake kina bayan wutan manzo Allah duk wanda ya gadai yake muku ni ne halifa manzo Allah ni ne halifa Allah a bayan ƙasa Qur'ani nan a hannun shi da shi ne mai gano manzo Allah wanda duk wanda ya hau kundin tsarin mulki ya hau
mulkin duk wanda ya mulki kujera ta mulkin kasa kundin tsarin mulkin nan da hannun shi yake ya ga dama ya shahi tsohon doka ta sabuwa ya aza ko ba haka bane akwai mai hana ya ga dama ya tada anguwa ya ce ga ginin da zai yi akwai mai hanawa saboda sirri ga hannun shi مثل الدنيا كمثل الآخرة to kina shi ne ce duk mai son Allah ko mai son manzo Allah ko mai son shi tijari zo mini asuyo na ce ba duk mai son Allah ko mai son manzo Allah ko mai son shi tijari zo mini asuyo amma kada ufi shakki wala garbi fatfadin ila makkati illa la shamma shazai wala bila wa ani yawma ayni muhammadin tarasiruhu fi hakali wa rawahi shi Ibrahim ke cewa duk mutanen gabas da yamma da kudu arewa ba su yanke wawan daji zuwa makka ba shi Ibrahim ke duk mutanen kudu arewa ba su yanke wawan daji zuwa makka da ma shiga jirgin ruwa da ma shiga jirgin sama da ma zuwa ta mota da ma zuwa ta kasa duka ni ne suke zuwa shaƙen ƙashi na can makka din shi bala shi wannan kalma walilla sai shi an shiru sai shi an shiru to dan me ba zai haka ba wa'aini yau ma ainin muhammadu saboda ni ne ainin manzo Allah yake zuwa ziyara makka ni ne ainin shi yau ainin manzo Allah yake ziyara makka yau yau ni ne ainin shi ganga jiki ce kasa ɗaya a baki amma wancan sirri ne na Madina da Makka shine a cikin ne Ibrahim ai sirrin shi bai mutuwa bai mutuwa amma dangan jiki ita take gajiyawa ko mota ɗaya zan injiminta na sabo bodi ya gaji sai a cire bodi zai da aiki sai a bada sabo a aza ko a cire injimin a kai cikin sabon kyan asa sai ta zage da aiki ko ba ka bane idan wannan kyan ya gaji sai a cire wannan injimin a kai ga wani kyan asa kuma sai zage da aiki haka ne manzo Allah yake ko shamsu nuran wan nabiyuna hawlahu budurun wa nuru shamsu ajla min al-badani shi manzo Allah rana ne rana ne duk kasar da ya sauka ba ganin kowa ba shi duk wani malami ya yi abin da ke kama matsala kenan ko wannan bi'una dukkan annabawa gehen manzon Allah ko kamar tamrari ne idan rana ba ta fadi ba ana gan tabarau da dare fa ba sun ko ina kowa da ina wa hakki wata ya hina wata hakki wata amma da rana ta yi don ta ballo da ina suka yi babu suna to wani kasar da ya zuhuri to wani malami bai koma suna wannan wanda ka ji ta di ahli fa Allah bai kasa ni ne mai gadon manzon Allah ko fa in ba shi na kwana buka da babu in ko ka ji ya zage wani malami ko shehu bai koma suna ba ko maganin kowa ba ka ji matsala haka yanzu idan rana ta kai tsakiya sauraro ce sai an gane sai wahala ko ba ka bane wai haka na a ce wai ga mai gadon manzo Allah wani malami ce wai sai ya hishi suna sai ya kawo da shi shi ya an daga tashi wannan shine wuta ko shamsu nurun shi manzo Allah rana ne duk kasar da ya kulla da haka zahiri a ta wai wanga taruna na haihuwar manzo Allah ga zahiri ba amma a bani ni manzo Allah ba haihuwa shi akai ba haihuwa shi akai ba wata ran ya ce ma Jibril wai shin wai kai Jibril dan ne kawai ne yawan shekaru ne da kai da ni wani ne yawan shekaru a Jibril ya ce ka san shekarun ka kai ka san shekarun ka manzo Allah ce Jibril manzo Allah ce Jibril ka san shekarun ka ya ce wallahi amma ni abinda da sani na san wani tauraro wanda idan ya hito sai ya shekara 70 bai boye ba kina ga hili sannan kuma shafaku in barganin shi idan na barganin shi sai ya shekara 70 kuma bai hito ba sannan ya sake hitowa idan ya hito kuma sai ya shekara 70 ya ce wannan taurara na ya mai gani 70 shi Jibril ya ce to ni abin da sani kina rayuwata manzo Allah ya ce ai wannan tauraro ni ne كنت نبيا مرسلا عارفا بنبوتي ورسالتي وآدم بين الماء والطين وحينئذ لا آدم ولا الماء ولا الأرش ولا الكرسي ولا السماوات سبع ولا الأرضين سبع ولا الجنة ولا نار ولا
na zamo annabi ni na zamo annabi manzon Allah aikakke na nake darmo da nake ga haka yake ba bata ba an gaje ba wani magagi ba rashin hankali ina manzon Allah na aikakke na lokacin babu Adamu babu alama Adamu babu lakar da an ka tara kasa wurare da an ka je babu ita ruwan da kwaba kasa babu su babu sama bakwai babu kasa bakwai babu wuta babu aljanna babu al'arshi al'arshin da aka ce alal arshi ita wai shi Allah bisa al'arshi ke to babu al'arshin ko ba an ce alal arshi ita ba ko to babu sama bakwai inda al'arshi yake ciki balle har Allah ya zauna manzo Allah ce ina na aikakke na manzo nake da ramo da nake da haka yake bai ce illallahu ba wala babu kowa babu ko bai ce illallahu ba bai istisna'i ba cewa illa Allah lokacin Allah ɗaya nan amma ya share kowa ce babu kowa kun lokacin ina aka kira manzo Allah babu sama bakwai babu kasa bakwai da abinda a cikin su duk babu al'arshin ma da aka ce Allah yana sama gare shi to babu al'arshin to Allah ma yana yake babu shi kace tun lokacin ina aka kira aka zo shi ma shauti da ya faɗi kuntu waliyan arifin bulati wa adamu bainal ma'i wa dini wa hina idan la adama wala ma'a wala samawati sab'un wala al-ardi sab'un wala jannata wala nara wala na zama shauti jani ina jagoran waliyan duniya kamar da manzo Allah faɗi ba kamar yadda manzo Allah shi ma haka ya maimaita yace sannan babu Adamu babu alama Adamu babu laka da an kwaban kai annabi Adamu babu sama bakwai babu kasa bakwai babu wuta babu aljanna babu ma babu ina shugaban waliyyi shi ma bai ce illa manzo Allah ba shi ma kaga bai toge bai ce illa manzo Allah ba bai ce illallahu ba ya share duka ya share aka zo wurin Shehu Ibrahim ce inna ni qabla al-baraya hubbuhu shubul al-jannah ni qabla al-baraya ai duniya baraya ce lahira baraya ce babu kowa babu komai sun sannan san manzo Allah ina tare da soyayya manzo Allah ina zuke kaga wanga kyar shine yake haihuwa amma sirrin nan mai magana ya motsawa a haihuwa da aka ce Shehu Ibrahim bai haihu ba ya zama matsala ga yan faila an kai Shehu Ibrahim da bai kai ba yau shi aka bai haihu ba a ce kun ba haihu ba to ai ba gaggar jiki ake hudi ba mun gaya muku gaggar jiki ne na kace sirri da a cikin gangan wanga mai magana yanzu ina magana kula da sauti na to idan sirri ne hita ina na yake na ji an yi ga wanga kyara wanga sirrin da a ciki na mai motsa ni haka mai magana ga sauti ana ji wai wai kai naka ba ma na Shehu Ibrahim ba naka wannan shine fa tsarin manzo Allah ko shi tajalli ne yake yi da wannan ganga jiki ta gaji an ka jingine shi kina sai wannan sirri ya koma sai can wanda zai zama manzon zamanin nan da yake manzanni sun mutu wanda zai zama kawai zamanin nan ne wa a cikin shi kamar da cikin injimin can a jefa cikin da sai zage shi da kaji ya ce baka ni ne harifa Allah wanda kaji da baka ni harifa wancan na annabi Adamu ne wancan ya tsago ga manzanni har zuwa manzon Allah in ba shi na ba wallahi bakin wani yayi guntu wanda ba shi ba shi harifa manzon Allah shi an gausan zamani yayi duk wanda ba fartazan ba wani baki yayi kadan shi ga tele ga radio yake shi shobin kasa in dai ba shi fartazan baki guda na zai faɗi ko ba haka bane ka an san baki biyu zuwa na samu matsala wannan shakka ba ko ai gadama wani kama otal yanzu da cikin daren ga wani kama otal ko doso ko nyamai yace yau shi a fartazan sa a yan jarida ya tara a buga ga jarida a faɗi ga radio da tele yace shi ne fartazan gobe na kai kashi takwas
da haka manzo Allah ana hadin karamomin shi na zahiri ya magana da kula ya magana da ubangijin barewa da dubi da magana da dole ubangijin barewa ne magana da kuntu kan zalla ora na zama taska ba sanni ba na zama taska ba ya din nuna sanni nuna sanni har su nuna min nuri sai fitar da wani haske daga haske na sai fitar da wani haske daga haske na nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga ba wai haihuwar shi na kai ba ba wai haihuwar shi aka ba kes wani ne a lokacin da aka talata annabi Adam da aka talata annabi Adam wa rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil lil halifa qalu ataj'alu fiha ma yafsudu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi amrika wa naqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamuna sanda Allah ya ce malaiku saboda sanda Allah ya ce malaiku yanzu sanya halifa na bayan yanzu kan zan sanya halifa na bayan shine Adamu komai yayi ne shine aka je kasa wurare daban-daban aka tara aka kwaba aka surata Adamu ha to ga nan bai shi bai motsi bai dumi ga nan gumzuwa bai shi bai motsi bai dumi a to wancan sirrin daga ina hito to wancan sirrin daga ina sai shiga cikin Adamu sai ga Adamu na mu ina mu tsari ka sai da wannan sirrin da ina na hito to wannan sirrin wannan da aka jiwa cikin Adamu ina na hito wanda aka jiwa cikin Adamu yana tafiya ina hito wai shi to wannan sirri shi ne to wannan sirri shi ne ko shi wani manzo yazo ko shi wani manzo wannan sirrin da shiga cikin lakan nan sirrin da cikin lakan nan ta motsa ko bai da bai shiga ciki ba da bai shiga ciki ba ba ta motsa ba ko yanzu nan da an zara sirrin sai ga kwance ba ba da an zara sirrin ko sai sai fa an juya ne ko ba haka bane ina tashi sai dai ɗaure wuri ba turbi ɗin sai ɗaure in dai ba turbi ɗin mutum nan bai ba wani ne to wannan sirri shine shi ake jefa a cikin wannan ba ce wannan sirri da ake jefa a cikin mutum da ya kare wannan kar ya ta jingine shi wannan kar ya ga ta ko ita da litan ko mata da litan ya jefa ni gautul la ilaha illa yau fa ni gautul la tunda manzani sun wuce zamanin manzani ko ne sulla ilaikum to wannan shine tara mu a wurin a wannan hilin ba bace wannan shi tara a wannan hilin na murna ta haihuwar shi na zahiri amma a batini ba sai amma a batini ba na haihuwar kyaf din shi wanda sirri yake dauke da sirri wanda yake dauke da sirrin to murna haihuwar kyaf din shi to murna haihuwar kyaf din amma ba murna haihuwar sirrin ba amma ba murna haihuwar sirrin ba haihuwar bane lam yalid wa lam yulad sirrin ba amma gangan jiki ce aka yawa amma gangan jiki aka yawa shi ne muka zo wannan hili na murna da zuwan wannan kyar shi ne muka zo wannan hili muka zamna murna da zuwan wannan kyar ya dauke sirri ya gora wanda yake jagora duniya da lahira na kuma fatan Allah samu waye gari lafiya ba kake na fatan Allah samu waye gari lafiya wannan maganganun suna fitowa ne saboda in kana son ka gano haka kai tarbiya ba kake maganganun suna fitowa in kana son ka gano haka to kai tarbiya ko alitafan naka akwai wannan kuma ko alitafan naka akwai wannan ai kamar shi Allah yace kamar da Allah yana tafka ba san shi ba kina tafka ba san shi ba ni a san shi ni a san shi sai ya tada haske daga hasken shi sai da haske daga hasken hasken na wani na hasken nan wani na shine idan an busa wuta nan sai aka busa nan an ka dolla ta aka lika tan aka dolla aka lika tan musuno wata musuno wata kenan an lika kuma ka lika wanci ya kuma aka lika kuma ka lika can gaba musuno wata unan su guda kuko to unan su guda za su guda ko ta wata kai ko ta wata kai to wai haka ne shi Allah da yini a hidda kawai sai hidda wani haske daga hasken shi shi ne hakken manzo Allah da Allah ne hidda manzo Allah sai hidda wani haske daga hasken shi hakken manzo Allah ne ya hakken manzo Allah aka yi sama bakwai hakken manzo Allah shi kadi ba aka yi sama bakwai aka yi kasa bakwai aka yi mutane aka yi aljannu da kowa da komai da mai motsi da mara motsi duka da haka manzo Allah aka yi to alitawan ma gashi to bali ma ta tafiya alhamdulillah ba ta kaita a nan ga Allah ka Allah ta awaji lafiya Allah ya kawo lafiya gama lafiya kwanciyar hankali cikin kasan mu kuma da aka gabatar da aida wanda ke nuhe kawan tashi hankali wani rigima Allah ya muna maganin su kuma yayi ya muna maganin su Allah ya kiyaye mu ya mai imanin ko jagoran namu Allah ya kara musu himma ya kara musu jagoran Allah ya kara mu jagoran himma Allah ya kara mu mulki shi wa yankin mu albarka fadin da gaba daya wannan kasashen mu da ake fitina Allah ya muna maganin Allah ya kawo lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali albarka shi Ibrahim Allah ta'ala
ka bani ya ba ka wajen mu da ban da ban lafiya ya bi salli ala mustafa khairul wara bil anbiya ya bi bismillah wan yara ka da sunan ka Allah ki baraka Allah ta'ala ka bani ya ba ka wajen mu da ban lafiya ya
shahara wajen yawa mun ji abin malabar wa'awa mun karatu a kan gaskiya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء والله من san Allah ya dauka shi dukkan ruwa wanda ya karyata shi mun shaida shi ya ce wannan biya ma يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء wallahi mun bi shi mun dauka shi wallahi mun bi shi mun dauka shi mun san Allah ya dauka shi dukkan ruwa wanda ya karyata shi mun shaida shi ya ce wannan biya ma يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء mun san da Allah guda ne wurin shi ya nufi ya ga zama ba mu uwa ba uwa hadari guda shi da ya bari zuciya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء mun san da Allah guda ne wurin shi ya nufi ya ga zama ba mu uwa ba uwa hadari guda shi da ya bari zuciya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء alhamdulillah mun gode Allah shi ya halitta mu dan mu galla kowa kibar da Allah ta'ala ranar kiyama yana shan yana يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء alhamdulillah mun gode Allah shi ya halitta mu dan mu galla kowa kibar da Allah ta'ala ranar kiyama yana shan yana يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء ranar da babu ruwa a garai ranar da babu uba a garai ba wanda ke a gari a garai lakin na in ya baki gaskiya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء ranar da babu ruwa a garai ranar da babu uba a garai ba wanda ke a gari a garai lakin na in ya baki gaskiya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء ya dan wani taho ka biya shigo ka fara cikin shirya ba mu da raba mai tsohon shirya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء ya dan wani taho ka biya shigo ka fara cikin shirya ba mu da raba mai tsohon shirya ya su da jirgin uban da biya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء jirginsa ya sauka nan duniya kowa ya shirya shiri tafiya amma da karfi ake tafiya in ba ku karfi kana da waya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء jirginsa ya sauka nan duniya kowa ya shirya shiri tafiya amma da karfi ake tafiya in ba ku karfi kana da waya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء ba jirgin ya samu gabani ba jirgin ka turanci bane idan ka ɗauko a kan bakari ka koma ka san ka shirin tafiya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء ba jirgin ka turanci bane ba jirgin na samu gabani idan ka ɗauko a kan bakari koma ka san ka shirin tafiya يا رب صل على المصطفى خير الورى خاتم الأنبياء Idan
يا رب صل على المصطفى خير الورى هاشم الأنبياء يا رب صل على المصطفى خير الورى هاشم الأنبياء يا رب صل على المصطفى خير الورى هاشم الأنبياء يا رب صل على المصطفى خير الورى هاشم الأنبياء يا رب صل على المصطفى
المصطفى خير الورى هاتم الأنبياء كذلك
Thank you.
sannan da cire min kangi kan wuraren da duk ban zo ba.